Me yasa shekarar musulunci yake farawa daga Muharram bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka ya isa Madina cikin Rabi'ul Awwal? A lokacin da musulunci ya fara ƙarfi kuma ya bazu zuwa ƙasashe da dama a zamanin khalifa na biyu, wato Sayyidina Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, musulunci aka fara fuskantar wata matsala. Ana aikawa gwamnoni wasiƙu daga Madina, amma wasiƙun ba sa ɗauke da shekara, suna ɗauke da kwanan wata na wata kaɗai. Misali za a ce Sha'ban, amma ba san Sha'ban na wata shekara ba, wancan shekaran, wannan shekaran, ko shekara mai zuwa, ko shekaran da ta wuce, duka ba a tantance ba. Har Abi Musa al-Ash'ari, wanda yake gwamna a Basra a wannan lokacin, ya rubuta wa Sayyidina Umar wasiƙa ya ce, ya amiral mu'minin, wasiƙunka suna zuwa mana amma ba sa ɗauke da kwanan watan da yake da shekara. Wannan yakan jawo ɗan ruɗani wajen shari'a, kasuwanci, biyan haraji, rabon dukiya da gudanar da mulki. Sai Sayyidina Umar ya tara manyan sahabbai domin a nemo mafita. A lokacin, manyan dauloli da suke mulkin duniya duk suna da kalanda. Misali, Romawa, Farisawa, Masar, Sin da sauransu duk suna da kalanda. Sai sahabbai suka ce, idan waɗannan manyan dauloli suna da kalandarsu, ya kamata musulunci ma a ce suna da kalandarsu. Da aka amince cewa musulmi su kafa kalanda, sai aka fara tattaunawa kan tambaya mafi muhimmanci, shine daga wani babban lamari za a fara kirga shekarun kalandar musulunci. Ra'ayoyi da dama suka fara fitowa. Ra'ayi na farko, wasu sahabbai suka ba da shawara a fara daga ranar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalilin su kuwa shine a wannan ranar aka haifi fiyayyen halitta, kuma wannan ranar rahamar Allah ta zo ma duniya, sannan kuma haihuwarsa ta kasance babbar ni'ima ga bil'adama, sannan kuma larabawa ba za su taɓa mantawa da wannan ranar ba. Kun tuna labarin ashabul fil, rundunan giwaye wayanda suka zo domin su rusa ɗakin Ka'aba, har Allah madaukakin sarki ya musu ruwan duwatsu fajadan ka asfin ma'kul. To a wannan ranar ne. To amma me yasa ba a zaɓi wannan rana ba? Saboda na ɗaya, ba a tabbatar da cikakken ranar haihuwarsa ba. Sannan na biyu, musulunci suka ce a lokacin ba sa so su gina tarihinsu akan bikin haihuwa. Sannan abu na uku, sahabbai suka ce sun fi so a zaɓi wani lamari wanda ya canza rayuwar musulunci gaba ɗaya. Sannan ra'ayi na biyu, wasu sahabbai suka ce a fara daga lokacin da Allah ya saukar da Alƙur'ani mana, ranar wahayi ta farko. Dalilansu kuwa shine suka ce a wannan lokacin aka fara annabta, sannan a wannan ranar aka fara saukar da Alƙur'ani, sannan a nan ne hasken musulunci ya fara bayyana. Amma me yasa ba yi aiki da shi ba shi? Sahabbai suka ce, ku tuna fa, farkon musulunci a ɓoye ake yin sa, kuma a wannan lokacin musulunci ba sa da ƙasa kuma ba sa da gwamnati, sannan ba su zama al'umma mai cin gashin kanta ba. Sai ra'ayi na uku, wannan ra'ayi shine wanda ya fi samun karbuwa. Aka ce a fara daga hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. An ruwaito cewa Sayyidina Ali radiyallahu anhu shine ya bada wannan shawarar. Yace domin hijira ita ce ta canza komai. Kafin hijira ana azabtar da musulmai, ba su da ƙasa, ba sa da gwamnati, ba sa da iko. Amma bayan hijira fa, an kafa daular musulunci a Madina. Shari'ar musulunci ta fara aiki, aka fara kotu, aka fara zakka, aka fara yarjejeniya, aka kafa rundunar musulunci. Musulunci ya zama cikakkiyar al'umma mai cin gashin kanta. Saboda haka hijira ita ce ta buɗe sabon babi a tarihin musulunci. Sai Sayyidina Umar ya ce madalla da wannan shawara. Tunda hijira ce aka zaba, me yasa ba a sanya Rabi'ul Awwal a matsayin watan farko ba? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi yarjejeniya da Larabawan da suke Madina a cikin watan Dhul-Hajji. Yarjejeniya na farko, da Larabawan Madina suka zo suka ce mai tunda ba a son zaman shi a Makka, ya tashi ya koma Madina da shi da sahabbansa duka, za a ba su wajen zama, za a ba su duk abin da suke bukata, sannan za su kare su da rayukansu da dukiyoyinsu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya amince, sai ya tura Mus'ab
da wasu sahabbai su bi su Madina domin su karantar da su faɗa musu menene manufar musulunci. Mus'ab suka je su yi tsawon shekara ɗaya suna karantar da su musulunci a Madina. Bayan shekara ɗaya da watan Zulhajji ya sake dawowa, wayannan Laraban suka sake dawowa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka jaddada masa alƙawarinsu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya bada ko ya ce to kowane kowa daga cikin sahabbansa za su iya su fara yin hijira daga Muharram. Sahabbai sun fara yin hijira daga cikin watan Muharram, amma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai yi hijira ba sai cikin Safar. A ƙarshen Safar ya fara hijira, sannan ya isa Madina a cikin Rabi'ul Awwal. Ya ɗauke shi tsawon kwana 8 kafin ya isa cikin Madina. So sai aka ce to tun da haka ne mu kira kalandar da hijira, sannan kuma kirgin sai mu fara shi daga Rabi'ul Awwal, tunda shi hijiran an fara yin sa daga Muharram ne, tunda tun kafin zuwan musulunci ma Larabawa suna daukan Muharram a matsayin farkon shekara. Sannan kaga ana gama aikin hajji a cikin Zulhajji, komai yana farawa cikin Muharram. Ka kula da wani abun mamaki, sahabbai ba su zaɓi ranar haihuwar Annabi ba, sannan kuma ba su zaɓi ranar sauka Alƙur'ani ba, ko ranar da suka yi nasarar yaƙin Badar, ko ranar buɗe Makka, ko kuma ranar wafatin Annabi Muhammad. Sun zaɓi hijira saboda suna so a duk lokacin da musulmai suka shiga sabuwar shekara su tuna cewa musulunci ba wai ya ɗaukaka ne da shagulgula kaɗai ba, ya ɗaukaka ne da haƙuri da sadaukarwa da kuma hijira. Idan sabuwar shekara ta shiga, tambayar da musulmi ya kamata ya kansa shine, me na ƙaurace masa saboda neman yardan Allah? Idan babu abun da ka ƙaurace masa saboda neman yardan Allah, to shekara kaɗai ka canza, baka canza rayuwarka ba. Wannan shine babban sakon da sahabbai suke so kalandar musulunci ta rika tunatar da al'ummar musulmai har zuwa ranar tashin alƙiyama.